Da sanyin safiyar yau Juma'a 22 ga watan Mac, ƙasar Niger ta buɗe kan iyakokinta da ƙasar Najeriya. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Ƙasar Niger wacce take makwabtaka da ƙasar Najeriya da Niger ta buɗe kan iyakokinta tun lokacin da aka rufe ƙasar Niger da Bude, su ma suka rufe bodar su tsakanin su da Najeriya. ECOWAS ta garkame sabanin tun lokacin da aka hamɓar da gwamnatin Muhammadu Bazoum kan iyakokin biyu suke a rufe. A lokacin da Najeriya ta juya mulkin da aka yi wadda ECOWAS ta rufe musu boda kuma ta datse musu ganin yadda suka yi kokari daga lokacin da aka shawo kan al'amarin suna ikirarin mulkin da kasashe da Muhammadu Bazoum yake yi Niger, Mali da kuma Burkina Faso kuma durƙusar da aka rufe musu bodojin su baki ɗaya sakamakon yasa ma suka ga ya dace karya doka sun yi juyin mulki wannan da ke ba wannan mulkin soja ake so ba, mulkin sojoji suka hau kan karagar. Haka ne ma aka ga ya dace wato da ƙasar Niger ɗin ta matakin rufe musu kan iyakoki lokacin da ECOWAS ta rufe tun lokacin da ƙasar Najeriya ta rufe to su ma suka ga ya dace wa Niger boda to ita ma Niger din ta dauki wannan matakin ta rufe bodojin da su ba shi da fice tsakanin kasashen tsakanin su, sai dai kuma bayan an shanyo kan al'amarin ba a manta ba dai Najeriya ta buɗe jihohi 7 wadda suke daya da iyaka da dai kuma ita kasar Niger din ba a manta ba a lokacin da ita Najeriya din ta buɗe ta iyaka da sai yau din nan akwai jihar Yobe ita ma ta iyaka da Niger ta 2000 akwai jihar Jigawa ita ma ta iyaka da Niger da sanyin safiyar jihar Katsina ita ma ta iyakokin nata da Najeriya. Akwai jihar Kebbi wannan buɗe kan iyakokin nata da Najeriya da yawa jihar Najeriya da Niger. Waɗannan jihohi ka iya cewa yanzu kowanne hulɗa na kasuwanci za a yi za ka iya shigowa da kaya daga Niger ka zo abin Najeriya, haka kuma za ka iya fitar da kaya daga Najeriya ka shiga da su ma sai suka rufe makamakon an buɗe wannan sulhuntawa da aka yi tsakanin Niger wannan ba karamin ci gaba aka samu da an yi yunkurin a rufe bodar bayan da suka ba a samun soja kayayyakin kasuwanci addu'a zuwa ba a son yaƙi tsakanin ƙasashen shine ita inda Allah ya sa yanzu ita Najeriya ta buɗe boda ita ma kuma Niger ta buɗe kan iyakokin nata, amma bayan za a samu sassaucin wasu abubuwa yanzu an da yake wahalar dawo musu da wutar lantarkin su a baya kuma an buɗe musu wannan buɗe boda za a ci gaba da baya da lokacin da Najeriya ta buɗe siye da siyarwa tsakanin ƙasashen su kuma ƙasar Najeriya da ma Niger har ma da sassan ƙasashen da muke suka sanar da cewa sun irin su Benin irin su wannan buɗe boda da aka yi ba karamin ci gaba aka yi ba sakamakon da dai sauran kasuwanci yanzu kasuwanci zai tafi yadda ake za a ci gaba da damawa al'amura da suka yi ita Niger ko dama yadda tsakaninta da Najeriya ba wani zai kasance nan ba da jimawa ba tsakanin wannan rufe boda da ake san ba wani abu ne mai muna da iyakoki 7 ko mu ce muna da jihohi kasuwancin da ake tsakanin da Niger din da kuma Najeriya. Yanzu za ka ɗebi kaya daga Najeriya ka kai Niger kuma za ka ɗebo daga Niger ɗin ka shigo da su ƙasar Najeriya. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne kuma tattalin arziki zai haɓaka, kasuwanci zai inganta, wadda ba su da aikin yi ma za su samu aikin yi sakamakon wannan buɗe boda da aka yi. Ta ba tun lokacin hawan Buhari dai bodojin Najeriya suke a garkame na doron ƙasa kenan, sai kuma na ruwa in aka je Lagos ana iya shigo da kaya, mu kuma nan arewa ba wani kaya da ake shigowa da shi sakamakon Buhari ya rufe mana boda. Amma yanzu da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta zo wannan bodojin duk ta buɗe su, wannan ba karamin ci gaba yankin arewa zai samu ba sakamakon shi Buhari da ya rufe bodar kuma bai waiwaici al'amuran ba har sai da ya sauka. Shine manyanmu na arewa suka ga ya dace akan ya kamata a buɗe wannan boda sakamakon dama ana zargin ta'addanci da ana shigo da makamai wannan ba bisa ka'ida ba, to kuma yanzu aka ga rufe bodan ma dai ba shi da wata amfani, gwara ma a buɗe dai a ci gaba da al'amura yadda ya kamata. Wannan buɗe boda da Niger ta yi ba karamin ci gaba aka kawo ba, kuma ita ma Najeriya din ta yi abin da ya dace da ta maza ta buɗe kan iyakar ta tsakaninta da ƙasashen wadda suke makwabtaka da ita irin su Cameroon, irin su Chad, irin su Benin da kuma ita Niger din. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai albarka wato Mahaka TV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun yi sabon aiki za mu sakar muku kuma za ku kalle shi kai tsaye. Kar ku manta
Mahaƙa TV taku ce. Mun gode, mun gode. Za mu ci gaba da kawo muku labarurruka da suka shafi ƙasa da ma sauran ƙasashen waje. Mun gode, mun gode sai mun sake haɗuwa na gaba.